Turkash ana wata ga wata. Ado Isa Gwanja zai auri Momi Gombe. Mai saurare barka da yau. Insha Allah yau za mu sanar da ku cewa cikakken bayanin abin da yake faruwa game da waɗannan mutane wanda waɗannan hotuna nasu sun kara da social media a yanzu ana ta yayyadawa. Ado Isa Gwanja zai auri Momi Gombe. Duba da irin waɗannan hotuna ana amfani da su ne a wajen in za a yi aure a lokacin da muke ciki a yanzu. Masoya zana zuwa kafin aure su da waɗannan hotuna su reposting a shafinsu na sadar da zumunta. Ado Gwanja ya saki waɗannan hotuna ne a shafinsa na sadar da zumunta lokacin da ita ma Momi Gombe ta saki waɗannan hotuna nata a shafinta. Wannan abun yana matuƙar ɗauke mutane hankali, shin wai aure ne za su yi da gaske ko kuma me yake faruwa? Duba da irin yanayin yadda abun yake wakana, muna suspending din ba aure za su yi ba, amma Allah ya san abin da zai faru a nan gaba. Sakamako da duba da cewa in har masoya za su ɗauki waɗannan hotuna nasu na aure, suna ɗaukar hotuna ne sama da 5 ko kuma 5 ɗin, amma waɗannan masoya hoto ƙwara 2 rak suka ɗauka kuma su ne suke ta fastin da su. Masoyinsu babban aminin Ado Isa Gwanja wato Hamisu Bireka shi ma ya yi postin din waɗannan hotuna a shahin shafar da zumunta. Shi ma ya ɗauki waɗannan hotuna ya yi nahi postin a lokacin da kuma Hamisu Bireka ya ga postin ɗin Ado Gwanja har yake mai kwamen da congratulation. Duba da yadda Ado Gwanja yake babban amini ga Hamisu Bireka, in har auren ne da gaske ba zai tsaya iya congratulation ba. Shi kuma babban jarumin nan da kuka sani Ali Nuhu shi ma ya yi nashi comment har yake cewa tofa waka ce za a yi ko kuma shirin fim ne, har ya kara da sa dan aljanin nan na abin nan mai alamar ban dariya a nashi rubutun. To jama'a, wannan abin kunjin da yake kasancewa, wannan aure ne za su yi ko kuma wata waka ce za su fito da ita sabuwa? Tabbas wani abu yana shirin faruwa, cikin uku dole za a yi daya. Ko dai za su hidda wata sabuwar waka ne wanda za su yi shooting ɗinta, ko kuma za su yi wani shirin fim ne, ko kuma auren ne da ake suspending za a yi ana sa ran shi ne. Ku kasance da mu a wannan tasha tamu mai albarka wato Magana Hujja Hausa TV, kuma ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Za mu nemo muku sabuwar rahoto game da wannan abun zai faru. Duk abin da ya faru za ku ji nan zuwa gaba, ku zama tare da mu insha Allah. Mun gode a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Wanda subscribing da alamar ƙararrawa domin sake kasancewa da mu a shiri na gaba. Mun gode.